lafazin so ke baki ji kunya ba a gaban mutane ki zo kin ci kome ni kai baka san da jama'a bane ba baka san da jama'a bane kake so mutunci na a cikin jama'a magana ce dai ta kuɗi ko magana ce ba na account ba magana transfer ba na so cash nake so ka bani kuɗi na an shani na warke dan haka yanzu ba zan taɓa yadda ba cash nake so wai ka san wani abu? Gaskiya ina neman wacce zan so ruwa a jallo saboda in huce takaicin haushi na abin da Mardiya ta yi min. Abin da ya tsaya min a rai sosai. Wato kai ba za ka gane ba. Ni na ma gama gano cewa a sha'anin soyayyar yanzu ko akwai bugi bagiro a cikin al'amarin tirmas. Kai ba za ka gane ba ne. Ai yanzu lafazin so kawai za ka nemo min kawai. Shine kawai abin da nake so. Wanne irin lafazin so? Umar kai ma da kake da lafazin sannan kake zuwa ka kela mace zance bai fa hana yanzu Mardiya ga hinan ta kela ka da kasa ta yaudare ka bare ni da ka sanya nake fa ka gasa ganewa in soyayya za ta baka ruwan madaci sau tarin masakai waɗanda ba adadi ba za ka daina ta ba ai a jikin mu take ai ba za ka daina ta ba dai ai ko kaga mutum iya cikin wahala saboda ba yadda za ka ce ka zuba wa soyayya ido tana neman ta kashe ka ka gane ni abin da nake kallo kawai ka yi haƙuri ka rungumi ƙaddarar rayuwarka ka nemi wani abin kawai ka ci gaba da yi ka san wani abu nazari nake yi wace ce zan samu mai kyau ka gane ƙara faɗawa kogin soyayya irin wanda aka saba a kullum kana so ka ce wa za ka samu ka ƙara faɗa kogin soyayya yawwa ni fa na gama fahimtar ka fa kullum ba ka da aiki sai mun ingiza mai kantin ruwa duk lokacin da naga kana sha'ani kana dariya kana jin daɗi soyayya ta karɓe ka sai na rinka tunanin abin gaske ne ashe bu shine zallar buji bajiru kai malam wannan hakan naka ni ya isha mu ƙara samu sai abin da zamu siya kawai in ba haka ba ni ba wani ɗauka abin da kake to na ce ki bada account miki transfer Jamila me haka ne dan Allah da Annabi kamun transfer ko kamun fake transfer ban yadda ba kuɗi na cash nake so wallahi duk dan da kariya ta haifa idan ya girma kare yake zama Allah kare yake zama ai ka sani duk wanda ya ci bashin kurma to a take yake biyan sa ba tare da ya matsa ko ina ba dan haka sai ka biya ni kuɗi nawa ne kuɗin naki ai ka san yadda kake biya na ya ce Tumar uba kai yanzu akwai irin yaran nan dama amma yarinya kuma yarinyan nan ta bar kana kallon yarinya ta samu sa'an ubanta ta danke masa kwana kana wani ta haɗu ni kaina na ga haɗuwa ta amma na wai ga can gefe sai kuma ga bata haɗu ba ya zama dole in nemi soyayyar wancan yarinya ya zama dole ka haukace ya zama dole ka zama taɓin jaki kai kullun kawai so wannan ne yanzu ka ce kana san ta tafi daga can duk wanda aka haifa karkashin gada kadiran mamarido alimi kai muje ka je dai Allah muje ai ni yanzu wannan na je din ya samu matsala Allah muje da Allah
lafazin soyayya so yakan samar da wani ko sai ya koka. Mata. Yan mata. Mata. Yan mata. Tsaya mana. Ya kamata ki tsaya ki taurari me muka zo da shi ko? Ake lan. Kallo ɗaya ne miki. Kika jawo linzamin zuciya. Oh, linzamin zuciyarka kuma a hannuna? Kwarai. Ta yaya? Ke kanki baki da ikon ganin sa. Domin a cikin zuciyarki yake. Haka karfin so yake. Kawai ka faɗa ma abin da ke cikin zuciyarka. Ba wai ka tsaya kana min inda ba. Wannan gaskiya ne. Ai shine ka fito ka yi jawabi ba wai a tsaya na kumbiya ba. Ina son ki. Dama abin da kake so ka gaya min kenan? Ka tsaya kana ta inda. To, zan yi soyayya da kai, amma na dare ɗaya ko kwana ɗaya. A sani na soyayya ta fi ƙarfin a ce ta rana ɗaya kwana 2 sati. Ina buƙatar mai soyayya ne mai tsawo ta shekaru ta yadda za mu fahimci juna da ni. A samu consultant collaboration. Yawwa. Hadda sarki. To. Wato ni kaina abin ya daure min kai. A matsayina na malamin falsafa da salo da sanin menene soyayya. Ban taba jin an ce za a yi soyayyar kwana ɗaya ko kuma dare ɗaya ba. Ina ma Allah ya sa ki ba mu dama mu ɗebi kamar shekara 7 ana zazzaga wannan soyayya. Kin ga komai sai ya tafi mana da sa. Komai ya wuce 7. Shine ai. To yanzu dai na ji. Na amince zan yi soyayya da kai, amma yanzu kaga yanzu akan titi muke. Dan haka ku biyo ni mu je. Ba matsala. Kuma kai binta za kai? Ya mana. Ya mana. Kai gidogan ina ne kai? Kada fa mu zo mu bi yarinyar nan fa ta kai mu inda ba za mu iya fitowa ba fa. Kai. Ba zan iya rabuwa. Allah. Kawai mu je. To shiga gaba. Shiga gaba mu je. To yanzu zai gashi mun zo gida. Za mu iya shiga ko? Za ku iya shiga ne. Za ku iya nika ku shiga. Muje. Na fa gaya ma fa. Ni din na fa ni ne banan gada fa akan menene illa shiga gidan mutane babu izini. Muga muki na fa ba wani abu da ba zai shaida maka ba fa. Shikenan kuma dan kowa ya cuya dan wani ya cuya sai kowa ya cuya. Kaga ka kyale shi idan ba zai shiga ba kawai zo mu je. Amma kana ruwan zafin ina da kai. Kuma ne buɗe kofar za. Abun ya kai. Kai wajen yan kura. Lafazin so in an furta shi ya fi kyautar jari. In kana so kuma ana son ka wannan ne alkhairi. So fahimta ce idan an gina shi bisa turbar tsari. Wanda ke soyayya ya wuce ake yi margori. So tafarki ne, so fitilla ne. Lafazi so ne, so tafarki ne, shi so yaƙi ne. In wani yayi nasara wani ko akasin nasarar ne. Lafazin so. A gaskiya na kamar soyayya a zuciyata. Kuma a shirye nake a sadaukar miki da farin ciki na. Maganganu na ne suka bata miki da ke kuka? Ko kaɗan kalmomin ka ba su ɓata min rai ba, sai dai farin ciki da suka sanya. Sai ni mareniya ce, ma'aifiyata ta rasu. Sannan bayan rasuwar ma'aifiyata, ma'aifina ya aure wata mata. Sanadiyan wannan bibar Allah, ma'aifina yana jin maganarta sosai, sai abin da ta ce shine yake. Sanadiyan wannan mata na shiga wannan halin da kuka tsince ni a cikinsa. La ilaha illallah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki ji yar wuta. Ina take ita yar marasa mutunci wacce ta fantsamo ki cikin wannan harkar in same ta in gaggaya mata magana ta mutuncinta. Ai ba haka ake rayuwa ba. Muna da haƙƙi akan al'ummar annabi. Sai a samu yarinya kamar wannan mai kyau a fantsamo ki bariki.
wallahi sai ba zan yadda ba. Sai mun ɗauki mataki akan wannan abun da ta yi miki wallahi. Ni ba ni da damuwa. Zan iya auren ki. Amma in za ki amince ki koma gidanku. Sadakata. Bare shawuki. Babana yana kiwata. Sannan kuma dangina ma suna kiwata. Babana zai yi farin ciki idan har na kai mashi mijin da zan aura. Ni kuma zan fi kowa jin daɗin wannan haɗin naku. Garban ƙauye babban abokin ango. Alkuran. Kuma baki dinga miki. Ni zan tsalle tsayuwar gwaman jaki sai na ci mutuncin wannan wata tafan tsamo ki bariki. Dan ba mutunci ne da ni ba. Dama akwai haushin abin da nake ji zan sauke shi akan ta. Kap! Mu je ki nuna ita. Allah sarki. Allah ya mata rasuwa. Sati 2 da ya wuce. Ayya, ashe ta tunkuri jaki. Ita ce ta gana miki azaban nan? Allah ya mata aiki daidai da abin da ta yi. Idan kin yarda, zana bi ki mu je gidanku mu ga mahaifinki mai magana da shi kuma mu taya ki da neman gafarar Ubangiji. Na amince. Allahu akbar. Allah. Allahu kabiran. Billahi allazi. Al sha'ani ya kan kama. Rangel. Alhamdulillah. Ku tashi mu je gidan yanzu. Saboda ni ba na son sanya. In wani ya yi nasara wani ko akasin nasarar ne lafazin so. Lafiya fa, yabba lafiya kana wallahi. Ku zo mu. Jamila, idan har kika tuba ga Allah, Allah zai yafe miki, ni ma kuma na yafe miki. Amma wannan irin ɗanyen hukunci kar ki sake yankewa. Haka ne baba, na gode. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya biya ma bukatun ka na alkhairi. Amin. Kuma ni kai na baba, na ganin yarinyar da nace mata yanda Allah ya halice ki da kyau daga duk inda kika fito. Bai kamata a ce kina yawon tantalbudi da ka. Kamata ya a ce kina gidan ku kin zauna. Kuma ni din nan ina son wa'azi. Kai ka sani, makocin mu Daurawa ne. Ina son ga ina mutane wa'azi suna gane gaskiya. Na ce mata lallai ya zama wajibi mu mai da ke gida gurin iyayenki ki zauna kuma in Allah da abokina zai auri baiwa Allah nan. Ko ba ga wani? Shine ko? Insha Allah ba wani kuma in ta gama Ibrahim ta zan turo magabata na sai a zuciya a tattauna insha Allah. To alhamdulillah da ana samun yara matasa irin ku. Wallahi da taɓarɓare wannan ta samari ba ta faru ba. Musamman kamar ni din nan na tabbatar maka baba nagartata fa na fara zazzago maka bayanin nagartata na faɗa abubuwa da yawa wallahi. Allah ima albarka. Allah ima albarka ka ji yaro. Allah ima albarka. Allah ima albarka. Na ji daɗin wannan al'amari. Na ji daɗin wannan al'amari. Allah ima albarka yaro. Wato Umar yau na ga abin al'ajabi da mamaki. Wai haka harkar nan take da sauƙin sha'ani? Yi wa mata 'yan iska wa'azi musulunta. Ka ga fa yarinyar nan fa aikin fa da kai wani malamin sai yi watanni fa iyayensa bata karɓi musuluncin ba. Amma kai kana zuwa ta bu ta yadda ta sadu da zaka shiga zama ango. Ka gane ba sauƙi ne ba. An yi sa'a ra'ayi ya zo ɗaya ne. Akwai kana nufin waɗannan kalaman da kai amfani da su suka sake firgita zuciyarta ta ji lallai ta yi obe oda because of don't worry ta bi sahilinka? Tun da farko ita ma tana da ra'ayi. Allah sarki. To na yarda da abin da ka faɗa. Ba an zo in je gida ma ni yanzu zan je in zaga zan shiga ban ɗaki. Ban ɗaki? Wannan? A wannan ɗazu ina kallo wannan bakulan izo ya shiga. Ni ba zan shiga ban ɗakin da bakule ya shiga ba. Suno suna shiga kana shiga. To ai ban sani ba wannan ko? Yawa da ido na gani ba in zo in je in wannan na dawo sai zan kira ka sai mu zo mu haɗu. Tun da wannan yayi wannan maganar ya tafi gidan na zai koma kare je mana wata aika. Assalamu alaikum. Gidan bakwa ne? Dakwai. Yawwa shi ne ai al'amari na duniya. Kin ga na dawo ko? Mu je ciki kenan. Ai kin san shi sha irin wannan ba a gaggawar dora abubuwa kan abin da bai kamata ba. Wato abin da yake faruwa shine tun daga lokacin da na ganki
sai na ji zuciyarki ta dalin zamun zuciyata ta mai da zuciyata karamin dan kuikuyo wanda ake jefa karago ya buguri sai na ji ba abin da ya kamata illa in dawo tabbatar miki da To ka zo mu shiga cikin. a'a ai ba kai wa ina so ne ma in miki wa'azi a matsayin ki ne yar iska binanniya katuwar yar iska a garin nan karuwa mai zaman kanta matsawar biki samu kin tuba ba ina mai tabbatar miki daga nan kina mutuwa ba inda zaki tsaya sai wuta. Ni kake kira karuwa? To wace ce ke? Ni kake kira karuwa? Ni kake kira karuwa? Ayo. In wani yayi nasara wani ko akasin nasarar ne lafazin so. To ya kai biyo ka ne. Na san abin da ya faru a can shi zai faru a nan. A hetsi nan ya ce? Tun da biyo ka ne. Ai biyo ka ne. Tun da naga ka saɗaɗe ka biyo baya na san inda za ka yi. Wallahi tsinin. To me haka? Kai da ba abun arziki da kai. Ayo. Allah ya in hau gori. Ayo. Mutum yi mun buga makarfi. Dawayya Movies Channel a YouTube na kamfanin Dawayya Movies Nigeria Limited zai so sakin wani shahararren fim asalin series mai ƙayatarwa, nishaɗantarwa da ilmantarwa wanda ya zo da sabon salo mai suna Gangariya. Fim ɗin Gangariya na series a Dawayya Movies Channel a YouTube zai ƙayatar da ku. Wannan ne iskanci ne me haka? Kawai da na zo kusa da kina kwanta saki wuce tashi. Ba fa ni kaɗai na zo ba. Gangariya ɗaukar bedara. Za a riƙa sakin Gangariya a duk ranakun Laraba da karfe 8 na dare a Dawayya Movies Channel a YouTube. Masoya ku yi hanzarin subscribe da Dawayya Movies Channel sannan ku danna ƙaraurawa domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shirye daga kamfanin Dawayya Movies.